sauwa jariri. Merci là-bas. Gonga. Wuya kashin mota Hausawa suka ce. Tabi Ba mu shi kun kama sarki ba. Sarki. Ba ku kama ba sarki a gudu ba. Donc, assalamu alaikum warahmatullahi. Sarki Ali, barka da zuwa. Ga ka, ga masoyanka, ga kuma Aisha Izar so Malam ga Ustaz. Muna so Ali Nuhu ya yi ma wato wayannan masoyan nashi, burma ya nuna musu irin farin ciki. Tun daga Najeriya ya zaka nan, na ga aeroport burma ya ce ya yi murna matuƙa ya zaka iske masoya na shi wata kalma inda ya ce wai garin masoya baya nisa. Sarki Ali Nuhu ga ka masoya. To, assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Da fatan duk kuna lafiya. To, ayi hakuri mun makara ko?